To sai mu gangaro kansu ƴaƴan da aka samu din waɗanda ka haifa. Shi ma nan alƙawari ne tsakanin kai da Allah. Ba haka kawai zaka zo ka karkace kai ta heso ƴaƴa cikin duniya ba. Suna zama mu mutane bala'i. Gaba Allah mai girma daukaka ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara kaji abinda Allah ya gaya maka wai har gasa ake wa tafakhurun bainakum kin wa takasurun fil amwali wal auladi sai kaji mutum yana cewa ai ni yanzu na 8 kai fa Ahmadu eh wai shi ma labari zai bada ai ni yanzu ka zagare ni in an hada da akwai kuma ƴaƴan da ka haihu su guda 10 amma wallahi aka tallabe aka dunkule su ba su kai ɗaya na kirki ba lisahin ne kawai na banza don ciki ba mahaddaci ba mai kuɗi ba mai ilimi ba wanda ya san abin da yake yi kattin Allah ta'ala kawai ka kawo kawai a lisahi ne suke akwai wanda in kaga uwar shi ta hado shi to ba wani abu bane ya sawo ya kawo mata cikin lisahi ne za a ce to ai daga wane to wane shike biyo mu wane ga lisahi kawai ake hadin shi amma ba wani abun arziki ya kawo ta kira jama'a a zo a gani wane ya mata ba to nan ga yamma abin da ya zo yin duniya ai ba kai ilimi ba dage ka samu wani abu ne kai a duniyance wanda zai taimaki rayuwarka ya taimaki al'ummar da suke rayuwa tare da kai amma baka zama katon Allah ta'ala kawai dirkekin kato ba gairaba dalili ba wani abu mai anwani tare da kai kai ta kiba ba gairaba dalili to kawai kaga shirgege kato tsaye shi ba ilimin duniya ba ilimin lahira ko bai kudi ba abatta kana iya ce mani to ai shi malamin bai sani bane ai kudi lamari ne da Allah to shi kuma ilimi wallahi da ka fara nema he ka samu dole he ka samu gurgurdan iyaye da kwalauka za ta iya dauka ba wanda zai je neman ilimi ya rasa sai dai in ya rena to zo waka duniya ba wai haka kawai a banza ka zo ba turo ka akai aiki saboda haka kai da ka yi ƴaƴa wajibi ne kowane ɗa ka bashi kulawa da tarbiya ya zaka ka koya mashi addini ka koya mashi sana'a dole in kuma ka koya mashi sana'a in ka koya mashi sana'a wannan sana'ai ita ce da ita zai rika wato haɓaka ta daga wannan sana'ar da ka koya mashi ya gangara kan wannan ya gangara kan wannan har in yana da rabo ya zama wani a wata hanya sai ya zama amma idan baka koya mashi sana'a komi ba amma ka koya mashi cin abinci to in gwayayyi ta sai wanda kaga ya dawo da ita zai iya dauko sana'a da zata baku ruwa ku duka dan kana zanne za a zo a gwada a ce to kaga uban shi nan wallahi dan sanda za ka gani ke waya a ce to ga baban su nan zaka je kai bayani ai da kaga Allah ya ce a tarbiyantar da ƴaƴa bari in gaya maku duk matsalolin Najeriya kaf Najeriya ba ta da wata matsala sai haihuwa barkatai ba tarbiyantarwa domin duk matsalar da muke ciki matsalar mutum muke ciki ba ta wata dabba ba ce matsalar mu ta Najeriya yanzu ba rishin ruwan sama ba ne ce man daya ba kuma wasu fari ne ake yin su kamar yadda ake yin su a arewaci a ce fari sun zo sun cinye amfani ba zahirin rana ne ake ya kone amfanin da ake samu ba wasu dabbobin daji ba ne suka kubto kura ko zaki ko maciji me matsalar mu matsala ce ta mutum mutumin kuma na banza mara tarbiya shine matsalar mu a Najeriya da kaji an ce ana shakka hanyar birnin gwari ko hanyar kankara ko ana shakka batsari ba hukuma yake tsoro ba ko hanyar jibiya dala kura ce yake tsoro ko maciji kai ka dauka ko cikin kasuwa ka shiga da kuɗi kaga an yanke su wallahi ba akuya bace
mutum ne to kai yanzu mutum duk wanda ya zo duniya yana so ya ci da dadi ya sha da dadi ya kwanta inda yake so yana son mota yana son gida to sai ka kawo shi baka bashi sana'a ba baka bashi tsoron Allah ba kuma wannan abun na jin dadi wallahi da ya girma ya balaga sai ya neme shi yana son shi to tunda bai san tsoron Allah ba ko ta wace hanya fa sai ya nema saboda haka wanzar da mutum ba karaman magana bace wallahi sai ka shirya sannan ka kaiwo mutum ba wai haka kawai za ka ga dama kai tafi so yaya ba kawo mutum wallahi tallahi ka dau mataki duk bukatun da ka san kana da su na jin dadi da holewa da komai sannan da ka kawo wallahi yana da shi da ya kai shekara 18 wannan bukatun sun zo mai ya danganta ga kuma irin tarbiyyar da ka bashi to baka bashi tarbiyyar komai ba ga kuma wannan shekarun sun zo kuma kai ma baka samu wata asalin tarbiyya ta kaga babban matsala kenan to wannan yaron fa da baka bashi tarbiyyar komai ba da ya girma shi kaga yana da bukata a bashi tarbiyyar ko to shi ma da ya kai shekarun nan haihuwa zai yi shi din wai yana bukatar tarbiyya yana bukatar mai shiryar da shi to ga ce ya haihu wani shi ma wacce din wani zai haihuwa saboda haka wallahi in ba a tsaya aka lura ba su kidnapping su shaye shaye su duk wannan bala'o'in muke heso sun da kanmu saboda haka tarbiyyantar da ƴaƴa alƙawari ne ka dauko kai da Allah cewa zaka haife su kuma ka tarbiyyantar da su shi kuma Allah idan baka shirya ba cha yayi auren ma kan shi wasa haka ya gaya maka وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله الله يقول وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله دووندا بيد وداتا ده زي iya yin auren ya rike mata Allah ce yayi hakuri ya kame kai kada ya sake zina amma ya ajabatun aure tukun bai isa aure ba to baka isa kai da ake zargin ma baka ida isa auren ba amma kai ne ka haihu yaya Najeriya wata gaji mutum yana da mata amma ya ramce ya hada ya kara aure inna lillahi wa inna ilaihi baka taba ganin wanda tazo kan gaibu ba kamar wanda aka hada da bashi wuri auren ta rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru wa ghfir